yau godiya muka zo mu miƙa ga hakimin ma ya balwa gwarzo shi ya karrama gwaninmu Alhaji Umar Sale mai daraja. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. Ni a farko ina sako Allah wanda ya yi duniya da komai shi ya yo jarumi fagen yaƙi har ake inkiyarsa jarmai. Ka daɗo dubin salatin kamun gatan ƙasa da samai. Annabi baban Fadimatu wanda ke son saba ya cutuwa. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. Riri busa da kakaki in ka ji sa akwai sarki. Alhaji Umar Sale mun yi shaidar kana da keke. Godiya muka yi wa dattijo hakimin ma ya balwa sarki. Shi ya ba Umar Sale wanga kambo na karramawa. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. Alhaji Umar Sale mai gaskiya da baya cuta. Bai da kyashi wallahi na duba yayiwa da yawan magata. Dan kasuwar da baya toya mudu shi yasa yayi musarata. Hakimin mayo ya ga cancantar baka lamba ta girmamawa. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. Cancanta a yau ta sa aka baka. Shi hali jari. An yi nazari an ganka. Gaskiya jari. Hakimi ya sa a kira ka. Shi hali jari. Mun karrama wa yau aka baka. Gaskiya jari. Ga mu nan muna san barka. Shi hali jari. Su kuma iya sun koka. Gaskiya jari. Sun buga da kai sun barka. Shi hali jari. Rabbi shi ya zamga tanka. Gaskiya jari. A'a sun buga da kai sun barka. Umaru Sale rabbi shi ya zamga tanka. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. A daɗe ana yi sai da gaskiya. Allah kare babanmu. Wanda ke so ya samu sai ya yi dagiya. Allah kare babanmu. Daga yunwa ne babu wai ya yi juriya. Allah kare babanmu. Mun yi dacen uban da ke ba mu kariya. Allah kare babanmu. Kuskure ne ruwa ya zauna a rariya. Allah kare babanmu. Kai taka kai targo gaskiya. Gaskiya. Cikin halinka ba ka san ƙarya. Sultan na yi baituka na mai kafiya. Sultan na yi bani kalma ta ashariya. Ga matan kaza na gaida su gaba ɗaya. Har ƴaƴan kaza na jera su wuri ɗaya. Ga hajiya mamma mai kima gaskiya. Ga so dangin rabba na yi miki kariya. Ga ƴaƴan kaza na jera su gaba ɗaya. Ga hajiya Talatu mai kima ce kwarai. Anti Zainab ina yi miki gaisuwa. Ga hajiya Zainabu ga adda jami. Hajja Samira ina yi miki gaisuwa. Jummai Bilkisu zan samu wuri daya. Ga maman Husaini ke ma ne gaisuwa. Ga maman Khalifa ke ma ne gaisuwa. Ga Habu Sali ina yi maka gaisuwa. Nauyin rera wanga waka kai kan biya. Alhaji Umar Sale ne jinjina. Rabbi ya ƙara ɗaukaka ka cikin duniya. Dan kasuwar da ya zarci kowa yin sauki rangwame da gaskiya shi ya sa hakimin garinmu ya ce kai za a karrama. Yau godiya muka zo mu miƙa ga hakimin ma ya balwa gwarzo shi ya karrama gwaninmu Alhaji Umar Sale